Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dandalin siyasa na Alhaji Buhari Oriba Marat dan Isa. To lalle ka ba ku labari kuna tambaya wani na cewa ya aka yi ne. To na zo da kaina saboda ka ba ku labarin dandalin siyasa yana da kyau. Tunda dan Isa ne garin maki wannan abu ya kamata in ba ku labari da kaina kuma in zo in gwada muku lalle haka ne. Duk wanda ya ga mu lalle haka ne gaskiya ne insha Allah. Ana tunan zinari kuma alhamdulillah jama'a kuna gani jama'a sai kuna da gani. Yan dai kuna gani jama'a ne kudi ba gani. Yan dai kuna gani duka. Ana ta gina ga yana kuna gani insha Allah ga yan dai kuna gani. Kuma alhamdulillah kowa na samu bakin gwara bashi abin da ya samu insha Allah. Lalle ga dai kuna gani insha Allah wanda ake tayi da aikin. Ga dai kuna gani insha Allah kun ga da ake tayi da aikin. Ga dai kuna da ake tayi da aikin ga kuna gani kun gani ko? To ubangiji Allah taimaka insha Allah Allah taimaka ga dai kuna gani. Allah taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dandalin siyasa na Alhaji Buhari Oriba Marat dan Isa. To lalle ka ba ku labari kuna tambaya wani na cewa ya aka yi ne. To na zo da kaina saboda ka ba ku labarin dalilin siyasa yana da kyau. Tunda dan Isa ne garin maki wannan abu ya kamata in ba ku labari da kaina kuma in zo in gwada muku lalle haka ne. Duk wanda ya ga mu lalle haka ne gaskiya ne insha Allah. Ana tunan zinari kuma alhamdulillah jama'a kuna gani jama'a sai kuna da gani. Yan dai kuna gani jama'a ne kudi ba gani. Yan dai kuna gani duka. Ana ta gina ga yana kuna gani insha Allah ga yan dai kuna gani. Kuma alhamdulillah kowa na samu bakin gwara bashi abin da ya samu insha Allah. Lalle ga dai kuna gani insha Allah wanda ake tayi da aikin. Ga dai kuna gani insha Allah kun ga da ake tayi da aikin. Ga dai kuna da ake tayi da aikin ga kuna gani kun gani ko? To ubangiji Allah taimaka insha Allah Allah taimaka ga dai kuna gani. Allah taimaka.